أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Allah mai kowa mai komai ya ƙara dawo da mu wannan tasha mai albarka Magani Media TV wanda muke son mu ci gaba da bayani akan magunguna da cututtuka da abubuwa da ya kamata a yi domin karya sihiri da maganar jalabi da sauransu. Jama'a su sani wa karanta dawo nan Nabi sallallahu alaihi wasallam hakika annabi yayi magani alaihi salatu wasalam kuma ta dawo ya ibadallah ku yi magani ya ku bayan Allah sahabbai da yawa sun yi magani annabi ya bada nonon raƙumi mutane da yawa sun warke in muka duba a shifata da ƙari'iyar lalle annabi abubuwa da dama yayi kamun wato ya kama hannun wani bawan Allah da aka cire mai hannu ma hannunsa ya koma annabi likita ne ba wanda ya kai shi ilimin likitanci alaihi salatu wasalam. Saboda haka abu ne mai kyau sai muka duba littafin da ake kira Tibbun Nabawi na Ibn Qayyim al-Jawziyya za mu ga bayani akan magunguna da dama. Muka duba Alaj Nafsaka bil Qur'an wal Ashab da sauransu za mu ga magunguna da sauransu da aka kawo a ciki. Jama'a magani abu ne wanda yake da kyau. Hakika sahabbai ma sun sha zuwa su je wani wurin su yi ruqiya har a ba su garken awaki dai yana nan an kawo a cikin littattafai da dama. Jama'a magani abu ne da yake da kyau kuma jama'a suna yin magani. Imam Zaini ya ce magani ma kala biyu ne. Al-ilmu ilmani ilimi ma kala biyu ne gabaki ɗayansa da ilimin likitanci domin jikukuna da kuma ilimi na watan addini na fiqh domin addini. Al-ilmu imani ilmin fiqh lil adyan wa ilmin tibbi lil abadan haka Imam Zaini ya kawo. Jama'a wannan babin da muke akai ko kuma bayanin da muke son yi akai yana da alaka da maganin watan kamar sanmu da aka yi mutum domin ɓata kasuwa mutum ana iya mai sanmu domin a ɓata kasuwarsa duk sanda ka je sai ga kamar hararen ka yake kai kwastoma mai siya duk sanda kai zaka tada shi turɓin zaka tada shi ba farin ciki zaka tada shi kamar haushin ka yake je ka daina zuwa ko kuma maimakon ya tarere kwastoma sai ga yana yi ma kwastoma faɗa ko kuma in aka sai abu wajensa in na ci ne in an je da shi gida sai ya lalace in sutura ne sai a ga sutura ba ta da kyau a ido wannan shine sihiri maganin karya wannan sihirin da muke son mu muku bayani a yanzu insha Allah. Abinda mutum zai yi shine a tofa surat yasin amma kafa tara ake tofa surat yasin din kuma za a samu kaikai kuma kan mashiƙiya ne akan shi za a tofa idan kuma rubuta ne aka rubuta a watan surat yasin kafa tara sai a cakuɗa da kaikai kuma kan mashiƙiya sai a samu wata inuwa wadda aka tabbatar babu ƙadangaru a wurin don ba a son ƙadangare ko wani abu wanda yake da ƙazanta ya zo ya tsallaka saboda ayin Qur'ani ba a son a wulaƙanta ta sai a samu wani wuri mai ɗan inuwa ba a son a shanya shi a rana sai ya bushe idan ya bushe shine za a riƙa turare da shi ba sha ake ba turare da shi za a riƙa yi wato idan mutum yana da wannan sihirin idan kuma yana da wannan sihirin bayan ya kare in ana son ma a ga cewa kasuwar ta dawo wannan turaren bayan sirrin ya kare sai a zo a riƙa tofawa ana karanta surat yasin 33 ana karantawa duk sanda aka zauna sai an yi 33 haka za a yi har kwana 9 to za a ga kasuwar ta dawo in mutum baya da haɗa da wannan sirrin ko kuma bayanin da ya ji kamar ya yi mai tsauri ko mace tana gidan aiki kamar a Saudiya da sauransu ba ta iyawa za mu iya sa yara a nan su haɗa mata kawai tura mata garin za a yi garin surat yasin kenan. Jama'a sunana Muhammad Awal Abdullahi wanda aka fi sani da Minisiya mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV ranar Talata karfe 8 na dare ranar Asabar karfe 3 na yamma ake yin maimaici sannan muna da tashoshi guda biyu jama'a akwai fassara mafarki TV a YouTube wanda mafarki kawai ake tura sannan kuma akwai jaririyar tashar mu da ake kira Magani Media TV wadda ita ce muke ɗora wannan program akai jama'a ai mana subscribe a wannan tashoshin guda biyu duk wanda ya ji bayanin mu in baya da halin ya haɗa abubuwan da muke faɗi ya bugo waya a nambobin da ake sa a editing insha Allah za a iya haɗa a tura mai a duk inda yake jama'a ga magungunan mu na karya sihiri kamar yadda kuke gani wannan duk sihirin da aka yi ma gashi nan duk sihirin da aka yi ma insha Allah ko sammu ko sihiri ko jifa ko kuma ya zamanto an turo ma aljanu insha Allah wannan in dai kai amfani da shi zai kare jama'a muna yi muku fata alkhairi assalamu alaikum